daga One Ton Beat. Allah ya yarda na zama sarki, yau da ni ake jin shauki. Al'umma ku bar mamaki, komai dai ana mamaki. A farauta ana sa zaki, domin kokarin yin mulki. Ni ne Ali, ni ne zaki, a tare da ni akan cika aiki. Dukan kuɗi a san su a banki, dukan wasu a san su na kaki. Akwai iko ga mai yin mulki, so ni kuma ni ba mamaki. Jarumi na maza ke sa farin filin yaki, ba a gaba da sarki ko wanda shi ya ja aiki. Ga kurman dutse ture shi dai akwai jan aiki, dan kaɗai sai mata mu kan maza a bar mu da aiki. Kido abokin gangar zancen da na yi ba shi da milki. Dokin karfe hawan ka sai ne wanki, addu'ar mama ce da ta yi gare ni na zama sarki. Addu'ar baba ce da yi gare ni na zama zaki. Shi yasa addu'a take bi na ko a mafarki, wata ran za su aje har a gani sarauki. Sa makiya su faɗi ko da a fili. Allah ina gode maka ni kowanne hali, kai ne ka sabaiwa kai na ɓoye da fili. Na bana hane ni da gantali, duniyar da in gida tubali. Da an ganni a yabo da hali, wani ya nake albu da hali. Kai na al'ummar mai kyan hali, kai ni dan abbaka kuma musulmi. Da shuka alkairi domin girbar sarana ta da ɓalli.